Dakarun Operation Haɗin Kai sun kai hari ta sama inda suka lalata kadarori tare da kashe kwamandojin ISWAP da ke dajin Sambisa. Rahotanni sun ce shugaban kungiyar Abu Musab Albarnawi ya samu rauni yayin harin, amma har yanzu ba a tabbatar da halin da yake ciki ba. An samu nasarar dakile taruwar 'yan ta'adda a wani sabon sansani da suka kafa da zummar kai mummunan hari kan mazauna Izge a Borno. Masu sauraro, kuna tare da Abbas Yakubu Yaura a wannan tasha ta Yaura TV. Dakarun sojojin saman Najeriya sun kai wani gagarumin hari dajin Baike da ke yankin Sambisa a jihar Borno, inda suka ragargaza sabon sansanin 'yan ta'addan ISWAP da ke wurin. Harin da aka kai a ƙarƙashin Operation Kalacen Wuta na rundunar Operation Haɗin Kai ta sama ya janyo mummunar barna ga 'yan ta'adda da suka hana jama'a zaman lafiya. Jaridar Aminiya ta wallafa cewa rundunar Operation Haɗin Kai da Minjo Janar Abdulsalam Abubakar ke jagoranta ta kaddamar da wani hari ne a ranar 13 ga watan Yunin 2025. An tarwatsa sansanin ISWAP a Borno. Bayanai sun bayyana cewa an kai harin ne a dajin Baike, inda 'yan ta'adda ke taruwa a wani sabon sansani suna shirin kai farmaki kan bayan Allah, musamman na yankin garin Izge. An bayyana cewa an yi harin ne cikin tsari tare da haɗin gwiwar tsakanin dakarun ƙasa da na sama ƙarƙashin jagorancin kwamandan sojin sama Air Commodore Yuyu Idris. A cewar rahotanni, an lalata muhimman kayayyaki da kadarori da 'yan ta'addan suka mallaka, kuma an kashe wasu manyan kwamandojin ƙungiyar ta ISWAP. Sojoji sun raunata shugaban ISWAP. Majiyoyin sirri sun bayyana cewa ɗaya daga cikin fitattun shugabannin ISWAP, Abu Musab Albarnawi, ya samu mummunan rauni a fuskarsa sakamakon harin, sai dai har yanzu babu tabbacin halin da yake ciki bayan ruwan wuta da suka sha ta sama da ƙasa daga dakarun Najeriya. Bayanai sun ce harin ya zo a kan gaba, ganin yadda ya ragargaza shirinsu na sake kafa sansani da haɗuwa domin kai sabbin hare-hare. Ana tsammanin yanzu haka dai harin ya sa ƙungiyar ta shiga cikin rudani, kuma ya rage musu ƙarfin faɗa aji da kai hare-haren ta'addanci a garuruwan da ke dajin Sambisa da kewaye.